kan komai, Allah shi zai biya ka dan uwana. Idan an baka so ka damkewa, a kauna kar ka so maban kwana. Azabar so akan kini na tiye, a soyayyar ki ne tsawon kwana. Dan yawo. Ya haji. Baka taɓa faranta min rai irin yau ba. Ƙara lafiya ya haji. Kuma ni kaina na yi wannan tunanin. Dan yawo. Yau har gaisawa zai yi da kai saboda ka burge ni. Yau ya haji ka ja hannunka kaman fulawa ya haji. Wallahi Allah, ka san ka tana burge mata fa. Yarinya za ta yi wa kanta ta cuci kanta. Fari ne farar alkyabba. Kalar 'yan mata kalar zamani. Wallahi za ta cuci kanta. Ba fita da kai anya ba da faro kake wanka ba ya. Na ce ka ce to. Na ce to ya haji. To ka cika min. Ya haji da madara kake wanka. Na ce ka cika min. Na ce to ya haji. Sakatariya ta kamun shayi. Alƙara lafiya ya haji. Ta kamun shayi. Allah shi zai biya ka dan uwana. Idan an baka so ka damkewa, a kauna kar ka so. Nan kika gudu kina hutawa? Umma ina nan. Azabar so akan kini Ina nan gurin ina shan iska. Ina kallon ta. Ina zaune ina kallon hotunan mu kuma da makaranta. Ikon Allah. Mu gani? Amma hotunan dai sun yi kyau. Dama ina son mai wata magana da ke umma. To ina jin ki. Akan wannan mutumin ne Abbas. Kullum idan dai muka fita da shi, baki ga yadda yake magana ba cikin nutsuwa, yadda yake tukin shi ma cikin hankali. Wallahi umma baki gani ba. Ai Abbas yaron kirki ne. Yaro ne mai mutunci mai hankali. La umma kin ga wani hoto na nai kyau? Gaskiya kin kyau sosai. Zan shiga ciki. To shikenan umma. In kin gama hutawa kiya same ni. To sai na shigo. Sai kin shigo. Sannunku da zuwa. Yawwa. A gidan. Kuna nan lafiya kwana biyu ba na ganin ka. Umma ta ce a gaishe ki ma idan na zo. To ina ansa tana nan lafiya. To masha Allah. Za mu jimma zan tafi. To mun shirya ma za mu fara tafiya na ce to bari mu shigo mu gaida ki sai shi ma sai mu je shirya sai mu ci dinna. Gaskiya ne lokaci kuma ya kusa ba. To ni dai har abada ka san dai Abbas. Nasiha ta kullum ƙwaya ɗaya ce, ku riƙe Allah. Idan kuka riƙe Allah a zuciyar kuma ku zauna da kowa gaskiya da gaskiya da riƙon amana. In dai ka saka Allah zuciyarka mai kyau ce kuma ka zauna da kowa da gaskiya da riƙon amana, to za ka ji daɗin rayuwar duniya. Kuma ku nemi halal ɗin. Abin da za ku nema bai kasance halak. Shi halak ɗin nan naka ko naira 10 ce, idan Allah ya sa musu albarka sai su zama miliyan 10. Ka gani? Saboda abu ne rubutacce ga Allah. Tun kan ka zo duniya ya rubuta iya abin da za ka samu a rayuwarka. In ka je ma ka nemi halal ɗin, duk dama can Allah ya rubuta. To gwara ma ka nemi halal ɗin. Yanda za ka zauna lafiya abin ya ma albarka kuma ka je ka tadda Allah lami lafiya. Gane? To kullum abin da nake dora ku a kai nake so kuma ku zama mutanen kirki abin koyi yanda kuma kun yi aure 'ya'yanku su zama su tarbiya su zama irin masu halayen ku kuma su tashi su ma da tarbiya dan tarbiya daga tushe ake daukar ta idan kai baka da tarbiya ta ya zaka tarbiyantar da ɗan ka haifa ai ba zai yi
to zuri'a mai tarbiyya za ka ga gidansu ma daban ne, ko neman aure aka je za ka ji an ce ai waɗannan a'a san barka. Ko masu hassada a unguwa ba za su yi hassada ba, sun san gida ne na tarbiyya. bari mu ce kan lokaci. To shi kenan ku je ku hanzarta. Hanzarta. A gama insha Allah zan biyo. To ku gaida gida. Gaida gida. A gaishe su. Allah ya maku albarka. Kwana, tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana. Kin sani gaba kina kallo, ke baki ce da ni komai ba. Kin zauna da ni ina jiran ki. Kuma yanzu nake in fita. To Alhaji, ka zauna da mijin kama ai abin daɗi ne ka zauna da shi ko? Ka zauna tare irin wannan zaman ai da daɗi Alhaji. Shikenan. A ba haka bane Alhaji, kai hakuri. To yayi. Kawai magana yarinyar nan ce. To shani. Nana mana. Akan magana wannan yaron. Wani yaro? Abbas mana. Sunan shi Abbas? Sunan shi Abbas. Mun zauna gaskiya mun yi maganganu da ita duk ta gaya min. Tana son yaron nan. Tana son Abbas din. Tana son shi sosai wallahi Alhaji. Na ce to shikenan tunda dai haka ne zan sami kan mu gaya ma. Ai ko dai yanzu Alhaji ba lokacin auren dole bane kakka ma yarinya abin da bata so tunda dai wannan yaro dai shi take so. Ka ki tallafa da ki kai da wurin masu gari. Baki taba ganin wa ɗana wani abu ne in ce auren dole ba. To saboda haka nan ba auren dole zan mata ba wankan sai ta ce ga wanda take so. Ni abin da yake ga na zauna ina ta tunani magana nake saboda yaron nan Hassan da muka yi magana shi na san halinsa. Na yi yaron kirki ne ko duk wani abubuwan yana yini fa guda ake cikin shi da yunwa amma ba zai ga kowa ba zai tattara ya bawa cikinsa ba mutuntaka ba zai zauna da yunwa shi wanda ya kira a ci za a ba su aiki ko ba abin da a ba su wake ne aka kawo shi da lallaka aka ce a ci wake yaron ne ya kasa cin wake ya zauna cikin shi haka a ce ba mutum ba ne ai yayi namiji wannan cin mutunci da yawa yake shi wannan yaron kirki ne Alhaji to da kirki shi kenan ai a komai wani zai je ya same shi zan same shi na sami Hassan dan zai yi haƙuri na sani Allah gyara na san yadda zai yi da daura akuyan nan a gindin abin nan haka zan je in kwanci bari ina zuwa ba ai haka yafi ina dalili kawai za a zo a kai baka tambayi yarinya ka ji tana son shi ko ba ta son shi kaga wani yanke hukunci haka ake yi a yanzu an daina wannan aikin kai ka tashi ka wani yanke hukunci baka tambayi yarinya ba ya dai kamata kwara dai ka je ka same shi ka gaya mai yarinya ga wanda take so ba za a ba gaskiya ne ba za a ma ta auren dole ba za a ba ta wanda ba ta so ba wanda take so shi za a ba ta ina dalili haka kawai kai ka ji Alhaji Mala Abbas, na zo ne a kan wata magana kuma dai da kai ta fuskanta, mu ƙara fuskantar juna tsakani da ka fi kowa sanin irin raɗaɗin soyayya a lokacin da mutum zai ji yana ƙaunar wani abu a cikin zuciyarsa. A gaskiya ƙaunar Nana ta shiga raina sosai, ta kama ni. Na rasa yadda zai yi na yi in cire na kasa na budurwarka ita ya hace ki su bas wai ina nufin amma abin da nake so san ta ya shiga rai san na ne ya kama abin da nake so dan yawo ya baka account number in ya baka to wanda abinka ya hace wannan ina ya ga wata account number ya ma san inda wata hanyar banki ne ballan na ya je buɗe account number a daidaita sahun fa da yake yawa baka ganin shi na yau daban na gobe daban na jibi daban haya purchase ake bashi fa mashin
me ke faruwa? Wai cewa suke a basu tura libin shi ne ya sai su yi Har yanzu baka hakura kan maganar nan bane? kana ci na aboki dukkan ku mazaje kuma kun san soyayya na kamu da sannan na umarci ɗan yawo ba shi akawun ko nawa kuke da bukata ɗan yawo tura musu da Dakata Alhaji. Bana daga cikin waɗanda ake sayan su yanzu har gaba ka sani. Wannan yana da mugun matsala ni an yi matsalan shi kuwa. Kamar ka ya naci lalle sai ta so. Tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana. Idan kai gaskiya kan komai, Allah shi zai biya ka ɗan uwana. ba wannan shi ne zai kawo ya shiga tsakaninmu da kai akan harkokin da kake min ba saboda kaga lokacin da muka yi makana da kai yariyar nan ban san yadda aka yi ba ashe ta da ita da uwarta sun haɗa kai na je gida uwarta hana na kwanciya waye kowa ya tashi maganganu ya yi yawa ka ji yadda aka yi na ce to shi kenan a ce a bada kai ko zan haɗu da kai sai in gama tun da kai na wani kai na gida ne ka ji yadda aka yi ba damuwa ne ba damuwa na gode ba damuwa na gode kuma na ji daɗi nima da ka fito ka faɗa min gaskiya don ka ga ban turo wani ba nima saboda dangantakan mu ka gari ba ni na zo na same ka da kaina da mun ba wanda iji ba wanda i gani sannan ko da baka nan kuma na ma ni ne zan mata komai wannan babu damuwa Allah babu damuwa Allah babu damuwa nagode ba damuwa insha Allah ba damuwa ba damuwa to tashi mu shiga cikin sai mu ci abinci a zan wuce ne ba ka dai wuce ba a'a ba wuce ne ai kiran gaggawa kai mu to kawai sai na to shi ke sai dai na da zan shiga Allah to na gode yawwa to kai mun haka na gode malama Tsawon kwana, tsawon kwana. barka dai ka ce kai ma dai zuwan kenan zuwan kenan yanzu nan masha Allah barka da barka alaikum barka da ina lafiya alhamdulillah ya damuna to damuna ga ta ce albarka ubangiji Allah ya dafa amin saboda ai jagora amin lafiya ko wato tafiyar bi ce dama kuma akwai magana akan yaron na Abbas yawa ka san ita rayuwa ni ina son in ga saurayi mai kishi mai zuciya mai neman na kansa in ka tsaya ka duba Abbas za ka ga yanzu in ka tara samari 100 bai zama lalle ka samu irin Abbas ba saboda Abbas yana da zuciya sannan in ka ɗauko ka duba za ga a daidaita sau yake ja amma baya hana shi wani girman kai da waye da sauransu aikinsa yake yi tuburan wanda idan ka tsaya ka duba za ga samari gashi an wai gwamnati ake jira ta bada aiki to babu zuciya so in ka tsaya ka duba shi sa za ga Abbas yana burge ni saboda yana da zuciyarsa da komai da nutsuwarsa da hankalinsa shi ne ya sa na fidda zakka na ce to ya kamata lalle in zo in same ka don na danka maka sai a bashi don na san kai ne a matsayin mahaifinsa Allah ya gafarta mahaifinsa Allah ya gafarta masa yauwa to Alhaji ubangiji Allah ya amsa kuma magana ta gaskiya kamar yadda ka faɗa Abbas jarumi ne domin wannan harkar da yake ta adaidaita sau da ita ya karatu a lokacin ma ba shi da nasa ma'ana ba a ba shi nasa ba na wasu abokansa yake karba ya je ya aiki a haka kuma har ya ɗau nauyin karatunsa kuma a hakan har yake tallafa wa mahaifiyarsa kai ni din nan gani ba dai rashin sana'a ba ina da sana'ata amma a matsayina na kanan mahaifinsa a hakan yake zuwa ba wai dan bani da shi ba amma hakan zaka ga ya zo gwargwado ya ce kawu ga wannan dan dai neman albarka saboda haka ba abin da zami sai godiya kai kuma wannan
haƙƙi da ka fitar na Allah to ubangiji Allah ya amsa, Allah ya kai gaban annabi, ubangiji Allah ya sa ya zama sande shiga aljanna, Allah ya ƙara arziki kuma kai ma Allah ya ji kan mahaifanka. Kuma na tabbatar da cewa tunda na baro gida dan kullum in zai fita aiki yakan je gida mu gaisa, to yau gashi na fito da wuri, to na tabbatar zai zo nan ya same ni tunda zai je gida ya tara bana na, to Allah ya ƙara arziki. Ni zan koma. To shikenan da zo kuma insha Allah zan ba shi sako. To alhamdulillah insha Allah. Allah ya tsare. Amin, nagode. Nagode yawa. Nagode. Kwana, tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana. Na kwana ba. Ina gajiya. An tashi lafiya? Madalla. Sannu makara kai ne baka biyo gidan da wuri ba? Wallahi na biya gida ban same ka bane, shi yasa na ce bari na biyo gurin aiki ko zan same ka mu gaisa. Kwarai kwa ni ma yanzu zuwa na kenan. Buɗiya ta ma kenan ban ma gama buɗiya ba kai ma yanzu ka ƙara so. Wallahi kwato bari ina zo. Kar ka so maban kwana. Azabar so akan kini na ti. Zakka ce. Alhaji Bello ya kawo mu. Ya ce na baka. Ni ma yanzu na zo ina kokarin bude gurin ma sai gashi ma Allah ya kawo shi, sai ya ce to zakka ce ya fitar ya ce na baka. Kai kuma abin da nake so da kai dai ba sai an nuna maka yadda za ka yi da kuɗi ba, amma kaga wannan babur din har yanzu baka gama biya ba, baka mallake shi ba, saboda haka sai kai amfani da wasu daga cikin wannan kuɗin domin ka biya su gaba daya ka mallaka ya zama naka, domin hankalinka ya kwanta. Ka je ka samu ummanka sai ka kai mata duk abin da kuka tattauna da ita akai, na san za ka amince. Saboda haka ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya jagora, Allah ya ma albarka. Yawa kuma ya yaba hankalinka ne da ya ganin yadda kake gudanar da sana'a, shine ce to da ya ware wannan zakai ce kai zai kawa. To Allah kiyaye. Ba da wato. To yayi kawo. A gode to. Tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana, tsawon kwana. Idan kai gaskiya kan komai Allah. Wato kaga yaron nan kullun abin da nake gaya masa baya ji kuma baya shigarsa. Wallahi ya ci. Ni kaina sai abin da nake ta yawan gaya maki. Kalli aikin da aka ce a karasa wannan sa tayis din tun shekaran jiya ya haci shi ma ba a karasa ba. Shi yasa nake yawan magana akan wannan yaron nan ya haci. Wato dan yawo ni kaina abin yana damuna. Yanzu nan shekaran jiya haka aka saci buro guda 3 dan yawo. Wallahi ya haji ban sani ba, in na sani Allah ya tsina. Kai da muna tare to dan yawo me naka na rantse-rantse? To abin da yasa ina so ka fahimce ni ne, ni ma na fahimce ka ya haji. To duk wata fuskanta dan yawo ita fa satan aka yi ta dan yawo. Yawan rantsuwa yana sa mutum fa izo kuma shiga cikin abin da. Ya haji ne haka zaka fahimta ta. Shine shi yasa ga gani. Bulo 3 aka sata. Kai Alhaji ga tsayarka nan wanda ka aika wa kawuna akan ya bani. Dauki dukiyarka, bana daga cikin waɗanda zaka ba irin wannan zakar domin zuciyata bata mutu ba. Ina da sana'an yi. Kuma ina so na tabbatar ma da wani abu daya. Nana ka je ka neme ta a tsakanin ku je ku gama. Kada na shiga tsakani. Iya ruwa fidda kai. Idan ka iya ka fita. Idan ka ƙara shiga sabgata, wallahi zan bata mare. Kuma ranka sai ya mummunan ɓaci. Kana ji na ko? Abbas ya tafi wallahi ya haji wallahi sai ka ɗau mataki akan yaron nan, mummunan mataki fa. Har yana da wata zarrar zuwa ya zo ya hullo ma kuɗi. Na rantse da Allah yaron nan na fahimci zai ma raba ka da wannan yarinyar da ka kowace komai so a kai dan yawo dakata. Ka shiga tetayin ka dan yawo. Kare lafiya. Bari ka je in gaya maka dan yawo.
duk maganar da za ka yi min ka gaya min ita amma kar ka saki ka yi min magana akan Nana Khadija. To ai ya haji na ga kana. Ina zuwa da Allah saboda bari in gaya ma Nana Khadija da kake kallanta tana nan. Na sani. Kaga nan? Ni shaida ne in ƙarya ne a tambaye ni ya haji. To saboda haka duk abin da za ka yi kar ka ƙara tunani ko ka gaya min ka ce wai ni zan rasa Nana Khadija. Ba zan ƙara ba. Allah duk san da ka ƙara gaya min wai zan rasa Nana Khadija. Allah dan ya'u Allah sai nema mu hangurba. Ya hakuri ya haji. Allah sai nema mu hangurba. Na ƙara maimaitawa in zama yalo ya haji. Kuma shi wannan yaron da kake kallo na fuskanci ba dan arziki bane ba kuma dan mutunci bane kuma ba arziki ne a gabansa ba. Na rantsi da Allah ya shi yasa na ce ka bani dama da ka bani dama da tuni na sa yaran layin mu na rantsi da Allah sun batar da shi. Allah ka dakata wani irin yaran layin ku ai shi abu idan ya faru ba wai lokaci guda kake cewa za ka yi taking action akan abin da ya faru. Yanzu ya haji ta kuɗaɗenka a ajiyu sai ka tsaya wani tunani akan wannan yaron ya haji. Ina zuwa da yanzu idan ka ce za ka dakata zuciya sai a je a yi abin da ba shi kenan ba. Duk da yau duk abin da muka yi wa wannan yaron mun ci banza babu abin da shi ne magana ya haji. Ka gane abin da nake ta so ka fahimta ke. To ba ta haka za a bi shi ba. Ka gane ai ba ta haka za a bi shi wannan ka kyale ni. Shawara ta rage tawa. To ya ci shawara ya katse. Kai dan yawo. Ya ci. Duk fa abin da na ce kawai aikin ka san menene? Ka ce to. Ka ce to. Ka ce to. Sabida haka ka kyale ni duk yanda za a yi da wannan yaron na san me zai faru. Kuma yau ma da kake kallo yanzu haka yau babu abin da zan yi yau. Na haƙura da komai. To ya ji yanzu wannan din ba ni ne ban gane ya wai ya je kaga ba ni mana ma'ajiya mai kyau zan ban gane ma'ajiya mai kyau ba dan yawo ka ce to alƙarin lafiya ya ce kana can kana bacci kana shashanci na zo na tara arziki na kuma yanzu kana cewa wai in baka ka tafi alƙarin lafiya ya ce ka ce to Allah ya rufa amin ya ji yadda za a yi yaron nan Allah yana ga bayansa dan yawo. Abin da ya kamata a yi. Ka ce to. To ko kai baka ga bayansa ba ni na ga bayansa na rantsi ya. Ka ce to.